Yawa, kake mun magana game da yarinyar can. Ana ji? Ni fa na fara tunanin kawai haƙura zan yi da yarinyar nan. Saboda ba zan iya jure irin abubuwan da take yi ba. Haba, kai ma wannan magana da ke ai ka san abu ne wanda ba zai yiwu ba. Ai da kuke soyayya da Fatima lokaci ɗaya ka ce mu za ka rabu da ita. Ka san abu ne wanda ba zai yiwu ba. Kawai dai na fuskanci ka shiga yanayin damuwa ne, amma ba haka ne abin da ya kamata kai ba. Baka budurwa za ka yi ma'ana wata budurwar za ka yi a gefe. Ko da ta ɗan wani lokaci ne, ka gane? A haka sai ka ɗan comparing ka gani ya yanayin yadda abubuwan naka za su ci gaba da tafiya. Baka ganin wannan cin amana ne? Wannan ba cin amana ba ne. Ban san me yake damun yarinyar nan ba, ban san me take so ba, me damuwarta? Abin da ya kamata ka yi shi ne, ka san a sau da yawan lokaci yayin da kuke soyayya da yarinya, ta fuskanci so kake mata na tsakani da Allah za ka iya aurenta. A farkon soyayya ku za ka ga komai yana tafiya daidai, amma kuma at the end ko kuma in ce maka a tsakiyar soyayya ku sai ka ga abin ya fara tafiya kamar tafiyar maciji. Tana ganin kamar kun zama jiki, kun zama ɗaya, ka gane? Sai ga soyayya babu kulawa sosai, duk wasu abubuwa za ka ga duk sun sissire a tattare da ita. Cire ta daga zuciyarka abu ne mai wahala. Shawarar da na baka tun farko shine abin da ya kamata kai. Ka samu wata budurwa a gefe na ɗan wani lokaci kaɗan. Yayin da ta san da wannan budurwa ta ka to insha Allah za ta dinga kokarin ta ga me za ta dinga yi tana faranta maka. Domin ta san yanzu akwai wata ba ita kaɗai ba ce. Shine dabarar cewa kai wata bakon budurwa. Ka gane? Wai me yasa na ga Nasir abokinka ya daina zuwa gurin Fatima fira ne yanzu? Gaskiya ban sani ba wallahi. Gaskiya don kwana biyu ga baki ɗaya baya so ya ji ina mashi magananta. In dai zan mishi magananta baya so, ko fira miki in zai magananta baya so ya ji ina yin magananta. Kuma na ji an ce ya kai kuɗi yanzu batan aure za a yi. Ni ma sai daga baya nake ji raɗe-raɗin cewar an kai, sai daga baya kuma na gane cewar ba a kai ba. To ni ma ina ji cewa yanayin shi kamar sun samu matsala ne, dinga baki daya baya so ya ji ina maganata. Yanayin da yake nuna kamar sun samu matsala da ita ne. Ya kamata a ce ka same shi ka ba shi shawara tunda abokinka ne. Oke to shikenan zan iya kokari na ba shi shawara. Nagode. Ka da mu zo nan gurin ba, lalle ka dage sai mun zo nan gurin, gashi mun zo. Ba wani abu ne fa, ka gane ina son mu shiga ne, akwai magana da nake so za mu dan yi da kai ne. Kuma ka san yarinyar nan tana zuwa nan gurin, ka san kuma duk gun da yarinyar nan take zuwa bana son na rabe shi, bana son na kusance inda take yarinyar nan. To me idan mun zo gurin da muke iya tunanin za mu same ta a gurin, mu fa ba gurin da muka zo ba. To yanzu dan baka son haduwa da ita, baka son ganin ta, mu hakan sai hana mu shiga duk inda muka ga dama ne. Kawai dai ba na son abin da rai zai zo idan gabaci, ka gane, amma tunda ka rage mu je ba komai, mu je da Allah da gudu su ba.
kin garza. Yanzu na ni za ka yi mu haka? Ni za ka yi mu haka? Na gama yarda da kai, na gama baka da amana, na yarda da kai, amma ni za ka yi mu haka ka kuntata mani? Dakata. Ni ban yi haka ne don na yaudare ki ba. Na yi haka ne don samarwa kaina maslaha da kuma tabbatarwa da kaina farin ciki mai dorewa. Me kake nufi ne? Maslaha? Kana nufin bana kula da kai, bana baka farin ciki? Lallai ma, dama an daɗe ana faɗa mun cewar namiji ba dan goyon baya bane. Ai yau na yarda. Gashi na gani. Amma ina so ka sani, ko mun daren daɗewa, Allah sai ya mun sa kai abin da kai mun kaji na faɗa maka. Fatima kenan. Magana ta gaskiya ni ba mai yaudare bane kuma ni ban yi haka don na yaudare ki ba. Tabbas na san da cewa idan kika samu labarin soyayya ta Rukayya dan ki zai mutukar ɓaci. Wata kai babban burinka ka ga ka kuntata ma wadda take son ka ko? Dama Fatima haka maza suke, kaman kumfa suke. Lokacin da kai kokarin ka ga ka kama ɗaya sai ka ga duka sun baje. Haba ki ko bayar Allah. Wannan magana take babu adalci a cikinta. Maza fa gaba ɗaya kika ce. Dakata. In maganar adalci ake yi, kai ya kamata ka sa shi akan hanya. Yayi abin da ya dace. Ka gaya mishi gaskiya. Ka duba yadda yarinyar nan take kula da shi, ba ta kula kowa in ba shi ba. Sannan ku kuma maza ba kwa kuskure ko? Duk abin da kuka yi daidai ne ba? Ba haka bane ba. Ai duk duniyar nan babu wanda baya kuskure. In kika cire manzon Allah fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne baya kuskure. Tabbas Anas, ma'aiki baya kuskure. Sannan kuma a wannan abin da kike tunani, ni ban yi kuskure ba, kuma ba ni da laifi. Duk abin da kika yana faruwa, laifin kawarki ne, ba laifina bane. Me laifin nawa? Dan nayi soyayya da kai shine laifin nawa ko? Ba haka bane. To me? Yanzu duk irin kulawa da tarairaya da na baka a soyayya amma duk bai maka haka ko? Kai da yake butuli ne. Amma babu komai. Dama wannan ai babu wani abin damuwa a ciki. Idan aka yi maka abu karama, kin ga an yi duro kenan. Kana magana tamkar ta yi maka laifi. Wato kake kokarin hukunta ta da irin wa'annan abubuwa ba? Amma ina da tabbacin duk abin da Fatima za ta maka bai kamata ka saka mata da wannan ba. Yanzu kika fara fuskanta ta, wanda a sanadin haka zan yi miki bayanin duk abin da ke faruwa. Ina so ki zauna domin ne miki bayanin duk abin da ke faruwa. Kin ga kawata. Ki zauna. Ni ba zan zauna ba. So nake mu samu maslaha tsakanin ke da shi. Kinga shi mayaudari dukkan abin da zai fito daga cikin bakinsa ƙarya ce saboda haka ni ba zan tsaya in saurari kalaman banza ba na ƙarya ɓata lokaci ni kinga tafiya ta